Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina. Ina muna fata alkhairi 'yan Nijar duk inda kuke. Allah ya tsare muna ku, Allah ya taimake mu. Yau abin da zan tunatar da mu 'yan uwanmu 'yan Nijar musamman matasa shine dan Allah dan Annabi ina kira ga matasa da ku tsaya ku yi tunanin ku da kunnan basira, ku yi tunanin abin da zan gaya muku, ku saurari abin da zan gaya muku. Sanin duniya ne cewa duniyar zamani yanzu ba duniyar da ba ce. Duniya ta ci gaba yanzu, ainihin musamman matasa. Matasan Nijar me yasa muka ƙi mai da hankalinmu akan abin da ya shahi ake kira internet. Internet ɗin da kuke gani bai kamata ba a ce matasanmu mun yi ƙasa a gwiwa wajen shiga dumu-dumu a dama da mu cikin wannan lamarin internet. Musamman ma 'yan ekol na Nijar. Ku cire girman kai da faɗin rai dan Allah da Annabi. Kada ku mutum ya tsaya ya ce a shi dan ekol ne, yana da diplom kaza, ya je jami'a, ya yi me, yana jerin sai gwamnati ta zo ta ɗauke ka aikin abin da za a rika baka jikka 180 swandimil ga wata. Me ya amfanin shi ka tsaya jerin sai gwamnati ta yi maka? Alhali ka je jami'a, ka yi karatu, kana da diplom. Daga cikin abin da ka karanta, kana da za ka iya ƙirƙirar wani abu wanda za ka zo ka buɗe kafarka ta sadarwa ta intanet ka ci gaban, za ka samu alheri fiye da yadda kake tunanin wai za ka zo ka samu wani ɗan aiki gwamnati ta rika biyan ka. Turawa da suka ci gaba wurin su Facebook ɗin nan, su YouTube, su Instagram, su Google ɗin nan, 'yan ekol ɗinsu ne fa. Su ne suka yi amfani da fasaha suha da karatunsu suka ƙirƙiri wannan. Yau ga su nan sun zama miliyoniyar. Za su iya tallafa ma duniya. Mai Facebook zai iya, yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya. Haka mai YouTube, in kuka san irin miliyarorin da ake samu cikin wannan harakokin, wallahi tallahi sai kun ga cewa ku kun yi wasa, ko in ce mu 'yan Nijar wallahi mun yi wasa. Me zai hana? Saboda haka matasan Nijar ina kira gare ku dan Allah da Annabi. Duk wanda Allah ya ba fasaha, in noma kake, in ma wani kafinta kake, in garage kake yi, in ma me kake, me zai hana ka ɗauki hoton abubuwanka wajen aikinka ko hoton bidiyo ka buɗe channel ta YouTube kai ma ka tallata hajojinka ka gani idan baka samu riba fiye da yadda kake tunani ba. To amma sai kaga 'yan Nijar mu an bar mu a baya, musamman a Afirka ta yamma nan. Wallahi tallahi an tsere ma 'yan Nijar, an tsere mana mu a haraka abin da ya shahi internet. Ba mu bata muhimmanci ba, mu dai muna nan muna jiran sai gwamnati ta yi mana. Gwamnati ba za ta iya yi mana wani abu ba, dole sai mun tashi da kanmu. Mu da kanmu ya kamata mu tashi, mu dogara da kanunmu kafin gwamnati ta ainihin tallafa mana. Yau komi gwamnati take son ta yi mana abu, idan ta gaba ban ba wannan abun ƙarfi ba, ba mu ba shi muhimmanci ba, wallahi tallahi ba za ta taimaka mana ba, ba za ta yi mana ba. Akwai muhimmanci, ana cin riba sosai, ana kasuwanci ta harkar internet, ana kasuwanci, ana abubuwa, ana yaɗar da fasaha. In malamin makaranta ne kake, malamin islamiyya, kana iya buɗe kafa ta internet ka ba da fatawa, 'yan duniya su ta ƙaru da kai da ilimin da Allah ya baka, kuma kai ma ka ci amfanin abu. Kada ka je ka ce sai ka tsaya jiran sai in ka tara mutane ka ba su fatawa komi. Yanzu duniya an waye ta kafar internet. In malami ne kai, za ka iya kafa ka buɗe ta YouTube ko Facebook ka riƙa ba da fatawa ta yadda ya kamata. Kuma wallahi tallahi, to su wane ne ake ma? Matasa ne dama ake yawa. Mafi yawanci ana jan hankalin matasa ne saboda su ne suka ƙarfi, kuma su ne addinin matasa. Dan yau in matasa suka ƙarfafa addini, suka yi dumu-dumu cikin abu, ko menene matasa suka bashi muhimmanci, to insha Allah sai ya karfafa, sai ya an samu yadda ake so, sai ya karfafa kuma sai an ci galaba. To matasan nan yanzu na duniya ma an koma ga internet. Kenan kuna iya amfani, in malamin makaranta ne kai, to kai amfani da zamani ka ba da fatawa a zamanance. Ka buɗe kafa ta internet, tunda matasa sun yi hankalinsu yana can ku, to kai ma sai ka bi su ta wannan fannin, ka jawo hankalinsu ka ba su fatawa, domin su ma su yi amfani da ita, su ci amfanin ilimin da Allah ya baka, kuma ka samu lada, kuma ka ci amfani shi. To saboda haka 'yan Nijar mu an tsere mana, wallahi tallahi, akan abin da ya shahi kafafen sadarwa, wallahi an tsere mana. Kuma muna kira ga gwamnatin Muhammadu Bazoum, dan Allah dan Annabi, kamfanin nan na gida ga yanan Sahelcom Telecom din nan a bashi muhimmanci. Me zai hana ku karfafa shi, ku rage mishi haraji,
a musu magana 'yan kamfanin nan su karfafa internet kuma su yi sauki ta yadda 'yan Nijar matasan Nijar za su amfani da ita, saboda internet tana da muhimmanci a ƙasa. Kada ku ce wai sai 'yan gwamnati sai ma'aikatan gwamnati masu aiki cikin ofis su kaɗai suka san daɗin internet, su kaɗai za su yi aiki da internet. Wannan gurguwar shawara ce kuma rashin tunani ne wannan. Mawaƙa na duniya da suka ci gaba haraka da ake yi, mawaƙi yana kawo ci gaban ƙasa. Idan muka ɗauki misali irin su Akon ɗin nan, Akon yau duniya babu inda bata san shi ba. Mawaƙi ne ɗan Senegal, zai iya aikin da shugaban ƙasa ma bai yi shi ba. Harkokinsu ba ta internet ba ne suka ci gaba, sun ci gaba ta internet. 'Yan ƙwallo ne sun ci gaba ta internet, boxer ne mine ne sun ci gaba ta internet. To don haka muna kira ga 'yan Nijar dan Allah da Annabi, duk wanda Allah ya ba fasaha ya tashi ya kirkiri fasahar shi, ya kirkiri shan ɗin shi ta YouTube, ya aza fasahar shi. In ɗan taekwondo ne kai, 'yan box ne ku, 'yan kokowa ne ku, 'yan kuna da damar da ku buɗe shan ta YouTube, kuma ku baza hajojinku duniya kowa ya gani, za ku ci albarkacin wannan abun. Amma sai ka ga mun tsaya mu sai dai kullum mu rika kallon wani, muna sauraron wasu. Waɗannan da muke saurare su ya suka yi? Su ma ba sun tashi bane sun dogara da kanunsu? Sun tashi ne su ma. To mu ma me zai hana mu ma mai wannan dan Allah da Annabi, saboda mu ma mu shiga zamani a dama da mu. Kai Allah dai ya sauka. Wannan dan Allah da Annabi muna kira ga 'yan Nijar, mu san ciwon kanunmu. 'Yan Nijar na faɗin duniya duk inda kuke dan Allah ina kira gare ku. Yanzu ku duba shan na YouTube wannan wanda suka yi karhiwa na 'yan Nijar na cikin Nijar, a ce ma wani ga dan Nijar ne. In ka ga dan Nijar ne ko to wallahi ba dan ainihin cikin Nijar ba, ya hita daga Nijar yana ƙasar waje ya girka ta. To dan ƙasa zaka ga wanda yake cikin dan Nijar, wanda yake cikin Nijar zaka ga abun ya mishi wahala saboda karancin internet kuma da tsada. To me ya kamata, wannan aiki ne na gwamnati, ya kamata a ce ta karfafa abin nan ta yadda 'yan ƙasa za su ci amfanin shi kuma a haɓaka ƙasa. Internet tana haɓaka ƙasa mana.